Ƙaunar ki ce zahiri ki so ni baby, don karki ni ban gani ba cikin garin nan kwarai. Ƙaunar ki ce zahiri ki so ni baby, tamkar ki ni ban gani ba cikin garin nan kwarai. Ku bani na sha gaban ku, ku bani hanya, dukan ku ba wanda yayi daidai da ni nan kwarai. Zan so ki ban lokaci in yo bayani akan ƙaunar zahiri mu taka sani. Kai wanka nan na kishi ya jijjiga ni, diyar fulani mai kyawun ado da launi. Kyawun ki ya zarci ma in yo bayani, ki so ni don Allah baby ki sani ranki kwarai. Na fi shi kyawo da ado ki duba nawa, da za ki kalle zubinsa irin nawawa. Kuɗi da wanka gare ni ban da rowa, idan na aure ki jirgi zan siyowa. Mu je ƙasar indiya mu sha alawa, komai kike so shi zan miki za ki samu cakwai. Roman baki ne ki lura kar ya jaki, ki duba siffa da irin matsayi na kyanki, kamar shi har ma ya ce wai shi ya soki. Ki duba dan wuyansa kamar na doki, ki duba takalmansa har ma da sirki, da kansa sai ka ce jaki ya yi lodi kwarai. To na ji dukkan zancen ku kuma na yarda, amma akwai 'yan sharuɗɗa in kun yarda. Duk wanda har yake so mu ƙulla hulɗa, to dole zai siya mun mota mai tsada, kuma za mu je asibiti a ciren sa ƙoda. Ɗaurin auren mu sai dai a kan jirage takwai. To kaji kai aboki na ba zan iya ba, Koda kuɗin kari ma ni ban aje ba. Na baka ƙauna ba za ka yi zufa ba, zan bi ka gun iyayenka in gaida baba. Matsalar garinmu nisa ba a nan nake ba, Zan bi ka ko ina kai ba zan guje ba. amma ki ban lokaci zan zo mu shirya kwarai.